Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tashar tamu wato M2 Paramount Academy. Kamar kullum suna na Adam Muhammad. A yau za mu ɗan yi bayani kaɗan akan wannan abin da ake kira Ponzi scheme. Shin me shi, ya ake yin sa, kuma sannan ta ya aka fara shi. Ponzi scheme ya samo asali ne tun daga wani mutum wato shi Charles Ponzi, ɗan asalin ƙasar Italy, wanda ya yi damfararsa a 1920, sama da kusan shekara 100 kenan da suka wuce. Ya damfara mutane kusan dala miliyan 250 dollars. So a wannan shekarun shine ya fara kirkiro da wannan Ponzi scheme din, har aka zo aka yi na kwanan nan, wato Bernard Madoff, wato dan America, wanda a December 2018 ne almost 17.3 billion US dollars shi wannan ya kwasa a hannun mutane. Aka taho ta su kan R. Atlan Stanford, su Thomas Peters, su Scott Rothstein, su Edwin Fujinaga da dai sauran irin wayannan Ponzi schemes. So ya ake yin shi Ponzi scheme nan ne? Na farko dai kamar robbery ne, an yi robbing din Mr. A an bawa Mr. B, an karɓi kuɗin Mr. A an bawa Mr. B. Haka ne dama abin. Za a yi muku shigo ba zarfi, a ce business ne wanda yake babu faduwa sai dai riba, kuma sannan ribar za ta dangana ninkuwa ne a sati ko a wata, ya danganta dai da sauran yadda su tasu damfara ta zo. Idan aka karɓi kuɗaɗen ku ko wanda kuka fara shigowa, za a ce ku kawo wasu mutanen. Idan ku kawo wasu mutanen, an karɓi kuɗaɗensu, wato new investors an karɓi kuɗinsu an ba wa old investors, wato wanda suka shigo yanzu an karɓi kuɗinsu an ba wa wancan. Haka za a yi ta yi, ana sa mutane suna shigowa da kuɗaɗensu ana ba wa wancan. Da ya fara minti ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata hudu, biyar, kafin shekara ko bayan shekara, sai kawai a ce an tafi upgrading website, shikenan kuma kuɗin ku sun tafi, ba za su dawo ba. So wannan shine abin da ake yi a irin wannan Ponzi schemes din. Ya kamata mutane ku gane cewa akwai hanyoyin samun kuɗi da yawa a internet, amma hanyoyin dukansu ba irin waɗannan hanyoyi bane ba. Dukkanin wata hanya ta internet za a ce ka sa kuɗi ka samu kuɗi, wannan hanya ce ta damfara. Ya kamata mutane ku gane, ku fahimci yadda wannan abin yake. Bayan da za a yi kana zaune kawai a zo a ce ka sa 10,000, bayan sati ɗaya za ta koma 20,000. wani irin business ne wannan? Ya kamata kai kanka kai tunani da hankalinka da kwakwalwarka da basirar da Allah ya baka, ka gane cewa shin wannan wani irin business ne. Kuma a matsayinka na musulmi ya kamata ka fahimci cewa wani irin business ma za a yi da kuɗinka. Ka ga wanda za ka yi business da shi, sannan ku yi business kowa ya ƙaru. Amma ba irin wannan abun da mutane za su zo ba a gani ba. Ko a Najeriya an yi Ponzi schemes da yawa, wanda aka yi irin su MMM, wanda shine Ponzi schemes ɗin da ya tafi da kudaden mutane da yawa, wurin almost 18 billion a 2016. Aka zo aka yi Rackstally a 2020 din nan. So da an irin su Twinka, Slum, su Charity Nigeria, su Loopers Club da dai sauran irin Ponzi schemes, kuma duk shekara yi ake ana ƙare. Wannan abin is illegal a Nigeria, domin akwai dokar da ta hana shi. Duk wanda aka kama ya yi shi zai fuskanci hukunci ko ɗauri shekara 4 ne ko 5, ko kuma ya biya tara ta naira miliyan 1 da sauransu. Sannan kuma shi kansa wannan Ponzi schemes ɗin da ake ta yi, ya kamata mutane mu gane, mu dinga amfani da hankalinmu da ƙwaƙwalwarmu. Bayan da za a yi wani ya zo ban san shi ba, ban san daga ina yake ba. Dukkanin wanda zai yi business da zai karɓi kuɗaɗen mutane, ya kamata yana da rijista da CBN, yana da rijista da su NDIC, da su sauran Security and Exchange Commission da sauran wayannan. Duk wannan wanda ba shi da rijista, dole in za ka yi rijista da su, kuma za ka yi harka da kuɗin mutane, sai ka ajiye ma kuɗin da ya kai naira miliyan 100 kafin a baka certificate, inda in ma business din ya karye, za su yi recovery din mutane da wannan miliyan 100 din da kai deposit. So wannan shine abin da ya kamata mutane su lura, su gane. Wannan su Insme din da sauransu dukkanin abu ne da yake shirme,
wanda ba wata riba a kansa sai faduwa. Kuma normally mutane yanzu wannan mai Insme kamar da ya kwashi kudin mutane ya tafi, in ba dan dokar Najeriya ta hana ponzi scheme ba, ne ko an je kotu zai iya scaling. Dalilin da yasa zai iya scaling shine normally idan muka tashi za mu yi registration a wani application ko wani website, ba ma karanta terms and condition, ba mu san me terms and condition din sai ce ba. Maybe ya kudin a wajen shafi 50 ko 20 a terms and condition cewa wannan business din in ya karye an tafi da kudin ka, have you agreed, ka ce yes ba tare da ka karanta ba. So duk irin wayannan abubuwan duka za a iya kudin a wannan terms and condition din. Mu ba ma karanta, kawai za mu yi accept, da mu kaga abu kawai accept kawai ka je ka fara aiki da application ko kai registration ko wani abu ne na website. So ashe kaga kenan mai Insme in ya kwashe kudinka ya tafi da shi ba karanta terms and condition ba, in an je kotu da shi, in ba dan dokar Najeriya ba zai iya scaling kuma ya riga ya cinye kudinka. So dukkan abin da za mu yi ya kamata mu tabbatar cewa mun natsu, mun tambayi masana akan abin, shi me shi wannan kafin na shige shi. Kar kawai naga wani yayi amfani da jahilcinsa ya abu kuma wai sannan nima kuma in zo in bi shi in yi shi. Ya kamata a matsayina na mai hankali da tunani in yi tunanin menene shi wannan abin kafin na yi shi, sannan idan na yi shi kuma me zai biyo baya. So wannan shine abin da za mu dan tunatar a kai, sai ku saurare mu a bidiyo na gaba insha Allah domin samun irin waɗannan abubuwa da suka danganci harkar internet ko smartphones da sauransu. Mun gode. Wannan shine abin da ya kamata mu yi magana a yau, da fatan 'yan uwa musulmi za su gane su daina sa kansa irin wannan abu na.